Lalalala, Hadiya yau ma abin fiya ne. Barki dan farar uwa, mu tafi karkara zama. Ku ba ni sauti. Assalamu alaikum mama na yau gare ki nazo sanadin albarkar ki an kira ni gurzo mai uwa amurhu san bashi tauna kanzo tunda kin amince a sa'ilin da nazo ya rabbana ka yarje baitika na furzo wanda zanayi wa mama na uwar marayo Dakta Hadiya Basira Allah ya kara girma Sanne sanne Dakta Hadiya Basira Ibrahim Dajjata Allah kara girma Ku kara bugan sauti zan je gida na girma a faje ni sana'un mu san ba ni raina noma su ma sun ta aikin su su hau gora da koma mai kun mu fage sana'a waka nake ta fama na zo ne dan dai ta bare ki mai alfarma babu gora doye ya Hadiya Basira